zai ba za ka zo ka danne kansa kamar haka. Sai ka shiga nan gurin, ka ga wannan abin? Yau sai ka zo nan gurin. To ka duba a gani a cikin waɗannan wane ne wanda yake ƙasan nan. Duk wanda yake ƙasan nan in ka shige shi haka sai ka ɗora abin kan nan. Duk wanda abin yake nan ka maida shi kan nan. Insha Allahu zai yi. Dan uwa idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna mana alamar subscribing, da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu da ya danganci Alpha Cola ko Smile Boys insha Allah za ka gani. Kuma a wannan application namu mai suna Yadda Ake ana iya biyan kuɗin Alpha Cola a katin kira kenan. Za ka iya rijista da shi, yana nan a Play Store, ga logon shi nan za ka ga Yadda Ake. Za ka yi rijista, za ka iya biyan katin Alpha cikin ƙanƙanin lokaci kuma zai sauka. Masha Allah, muna godiya da ƙwarin gwiwar da kuke ƙara mana.